Babu shakka masana sun yi gaskiya. Duk al'umma da bata da tarihi tamkar bata da ruhi ne. Buduma wata ƙabila ce ta Chadi, Kamaru da kuma Najeriya waɗanda ke zaune a yankin tsibirin tafkin Chadi. Galibinsu masunta ne kuma masu kiwon shanu. A da buduma na kai mummunan hari kan garken shanun maƙotansu. Sun kasance masu tsoron mugaye tare da kuma mummunan suna. Don haka aka girmama su sannan kuma aka bar su kaɗai har tsawon shekaru. Ana kiyaye su ta mazauninsu na ruwa da kuma ciyayi. Amma a yau mutane ne masu son zama lafiya, da son zama da son yin wasu canje-canje na zamani. Ko da yake maƙwabta suna kiransu da buduma, ma'ana mutanen ciyawa ko ciyayi. Sun fi so a kira su da yedena, ana kiran yarensu da yedena. Buduma yawancinsu masunta ne da makiyayan dabbobi. Wasu buduma suna cikin sana'ar kamun kifi, amma kifi da yawa don buƙatun kansu ko na dangi. Shanun da buduma suke kiwo suna da ƙaho babba da mara ɗaɗi. Wannan yana ba shanu damar yin shawagi cikin sauƙi yayin jigilarsu ta ƙetare kogi ko kuma wasu ruwaye. Buduma da dama suna amfani da papyrus reed. Ana amfani da sandunan don gina jiragen ruwan kamun kifi, bukkoki marasa nauyi. Ana iya matsar da su zuwa tudu idan tafkin ya hau. Kayan abinci na buduma sun haɗa da kifi, madarar shanu, tushen tsiron ruwa wanda suke niƙawa zuwa gari da kuma sauran abinci. Sannan kuma buduma musulmai ne.